Maraki. Eh? Yanzu kai adalci kenan. Mu so madaran nan mu biyu. Haba da Allah Madaki yanzu kai adalci. To ina mamaki. Kai. Wai da Allah kai tambaye ka. Ina jin ka. Dan na sha madara ni kadai. Sai me? Ya azancin me? Wai kai wutan nan kai ta ja ko ta ja? Kai ta ja. Ka tuma kucin banza. Ni tun da wutan nan ta ja ni. Na'am, ina jin ka. Bindire na ya tsaya inda yake ba. Yau sai in ji shi anan. Gobe sai in ji shi anan. Gata sai in ji shi anan. Maraki. Ko koron ko tsafci ba ta faɗo maka ni ko baka yi min adalci ba sai na faɗa. Kai kwaɗayen banza kwaɗayen wobi. Kai dai kan dai na sha madara. Ka daɗe baka sha ba yasa ka faɗa wannan magana. Kai haƙuri. In Allah ya kai mu wuruci sai in siya maka sha.